abubakar bashir bai san da kuke gani tare da amaryar sa'ida a garin Kano kun ga yadda ake linki da dala da sefa kun ga yadda ake linki a wannan arziki wanda suka zo a Kaniwood sannan akwai wannan babbar kungiyar wacce ni zan introduce ɗinta ta tacin tacin a tana wannan guri da haka yanzu mun dakatar da linki sai an yi ma za a yi